Assalam ga rahotannin Albishir Media Services na ranar Talata 16 ga watan 7 na shekarar 2024. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sanar da baiwa kowace jiha tirela 20 ta shinkafa domin rage raɗaɗin matsin da al'umma ke ciki. Hukumar Alhazan Najeriya NACON ta kammala jigilar dawo da alhazai na shekarar 2024 gida kafin kwanaki 3 da aka ƙayyade mata. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya ƙaddamar da shirin bayar da tallafin kuɗi sama da naira biliyan 8 ga makarantu kashi na 3 ƙarƙashin shirin Agile a harabar makarantar sakandare da ke garin Rimi. Ƙasashen Afirka da bincike ya nuna cewa za su fi sauran samun ci gaban tattalin arziki. Nijar da kaso 9.1, Rwanda 7.6, Senegal 7.1, Habasha 7, Ivory Coast 6.4, Benin 6, JD Congo 6, Uganda 6, Gambia 5.5, sai Tanzania 5.4. Majiya mai tushe daga Babban Bankin Duniya. Ƙarshen rahotannin kenan da ni Aliyu Shehu AS Mani na karanto daga ofishinmu da ke jihar Katsina.